Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Daga cikin wato ayoyin da suka yi magana akan adalci da kamantawa wanda suke gadarwa da mutum soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala, akwai ayar da take cikin suratul Hujurat da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Allah ya ce idan aka samu tawaga biyu cikin muminai sun samu saɓani sun yi faɗa, to ku da kuke waje waɗanda ba da ku aka yi faɗan ba ku yi sulhu tsakaninsu. Idan ɗaya daga cikinsu ta ƙi yadda da wannan sulhun ta yi zalunci ta farwa ɗayar, to ku haɗu ku yaƙi wannan wacce ta yi zaluncin ta farwa ɗayan, in ya so har sai ta dawo wa tafarkin Allah. To in ta dawo wa tafarkin Allah, to ku yi hukunci tsakaninsu kuma ku yi adalci, don Allah yana son masu adalci. To kaga anan inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci wanda in sun tashi yin hukunci wani ba za su zalunci wani ba za su duba cewa wani shi ya fi kusanci da mu ba su duba cewa wani shi ya fi abin duniya ba su duba cewa ni mace ce don haka mace zan ba gaskiya ba, ko ni namiji ne don haka namiji zan ba gaskiya, ko kuma wannan ɗan ƙabilanmu ne, ko kuma wannan na fi son sa, ko kuma wannan yana amfana min. Idan za su yi hukunci ne na Allah wanda ya ginu akan kamantawa da adalci. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin bayinsa masu adalci, wanda Allah subhanahu wata'ala zai nuna musu sakamakon soyayyarsa ranar alkiyama wajen shigar da su aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.